Abdulsalam yake cewa malam mutum ne yake da mata guda 3, ɗaya ta fi kyautata mishi fiye da 2, sai ya zamanto yana nuna bambanci har bambancin ya fara fitowa hili, ya kamata ai shi dai inda za a ce bambanci a kwana, a abinci, a sutura, to iya bambanta su a nan ya bambanta. Amma wannan tana kyautatawa, yake kyautata mata, ai babu laifi, domin ita ma ta yi wani abu ƙari fiye da raguwa ɗin. don ya yi mata wani abu na kyautayi da shauransu, wannan ba za a ce ya yi laifi ba, sai dai kamar yadda yake faɗa cewa abin ya fito fili, ya kowa ma ya sani, to wannan shine bai kamata ba. Tsakaninsa da shi can, tsakaninsa da ita inda take daɗin kyautata masa, ba laifin ya yi mata daɗin kyautatawa shi ba, amma kada ya zama kuma ala hisabin ko kuma a madadin wulakanta wasu ko raina su ko kin ba su haƙoƙinsu ko gwale su ko wani abu makamancin wani. Duka a wurinsa ɗaya ne, amma tunda tana da wani za'id abu ƙari, to ba laifi shi ma ya mata wani alheri ko wani kyautatawa. Mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.